Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, ina yi muku sallama irin ta musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi muku marhaba zuwa ga wannan shiri namu, sabon shiri wanda Al-Majid Center for Development ta ɗauki nauyin kawo muku mai taken Uzama'ut Tarih, wanda a cikin wannan shiri za mu yi ƙoƙarin mu dinga kawo muku tarihin wasu daga cikin jigajigai, sannan manya-manya, sannan adilai na cikin wannan addinin musulunci wanda suka taimaka wajen ɗaukaka shi, sannan suka kawo ci gaban wannan addini. Wannan ita ce halka ta farko da za mu fara gabatar muku, wanda muke ɗauke da a cikinta da kissar Umar bin al-Khattab. Hakika Umar bin al-Khattab, kowane musulmi ya san wannan shakhsiya, ya san wannan mutum, inda suna daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya wajen ɗaukaka wannan addini, wajen ci gaban wannan addini, tare da irin siffofin da ya siffanta da su na adalci da haƙuri da kuma iya tafiyar da mulki da kuma siyasa. Umar bin al-Khattab ana ce masa Abu Hafsin, wannan ita ce kunyan da ake kiransa, ma'ana baban Hafs, wanda asalin sunan shi shine Umar bin al-Khattab al-Adawi kuma al-Qurashi, wato ma'ana shi daga kabilar Quraishu yake. Ana yi masa laƙabi da al-Faruq, sannan kuma shine khalifa na biyu bayan Sayyidina Abubakar, wanda suke sune khulafa'ur rashidun, Sayyidina Abubakar, Umar bin al-Khattab, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, wayannan guda hudun. To Umar bin al-Khattab shine khalifa na biyu bayan wato Sayyidina Abubakar. Yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan kuma yana daga cikin mafi shaharan shugabanni wanda muka sani a cikin tarihin musulunci, wanda suka cika da mene da adalci wajen yin wato ainihin mene mulkin nasu kenan. Sannan ya kasance Umar bin al-Khattab yana daga cikin wato mutane goma nan wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya musu bishara da mene da gidan aljanna. Sannan Umar bin al-Khattab wato mutum ne wanda shaidan ma yakan ji tsoron ya haɗu da Umar bin al-Khattab. Hadisi ya zo daga wajen Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda yake cewa wata rana Umar bin al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A yayin kuma manzon Allah yana tare da wasu mata sun zauna suna hira, manzon Allah ya suke musu suna ta hira, suna daga muryansu, suna ta surutu. Sai suka ji sallaman Umar bin al-Khattab ya shigo ɗakin. Yana shigowa sai matan nan suka tashi gaba ɗayansu, suna tashi gaba ɗayansu sai suka je sai suka ɓoye kansu, sai suka sa hijabi. Bayan sun sa hijabi sun lullube kansu, sai manzon Allah yake dariya. Da Umar bin al-Khattab ya shigo, bayan manzon Allah ya bashi izini, yana shigowa kawai sai manzon Allah yake dariya. Sai Umar bin al-Khattab yake cewa, ya manzon Allah, Allah ya sanya dariya a jikin fuskanka, me yasa kake dariya ne? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, mamaki nake ji, wayannan matan sun zo suna ta damuna da surutu, amma suna jin sallamanka gaba ɗayansu sai suka watse. Sai Sayyidina Umar yake cewa, ya ku wayannan matan, me yasa kuke tsoro na? Ba kwa tsoron manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda shine mafi cancantan wanda ya kamata ku ji tsoron shi. Sai suke cewa hakika, matan suka ce muna tsoron ka saboda kai kafi mene, kafi kauri, kafi zafi akan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai manzon Allah ya dariya, sai yake cewa, ya kai Umar ka sani cewa ba inda shaidan zai ganka ka bi wannan hanya. Idan ka bi wannan hanyar shaidan ya ganka, to hakika zai canza hanya ya bi wata hanyar daban. Umar bin al-Khattab kenan, yana daga cikin masoya a wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka hadisi ya kara tabbata daga Amr bin al-As, wanda Allah ya kara masa yadda yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake tambayan manzon Allah yake cewa, wani mutum ne fi soyuwa a wajen ka ya manzon Allah? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa Aisha ce, wato matarsa. Sai yake cewa a cikin maza ya manzan Allah, sai yake cewa Abubakar, sai yace sai waya manzan Allah, sai manzan Allah yake cewa sai Umar bin al-Khattab. Daga baya sai manzan Allah ya irgo wasu maza daban-daban bayan Umar bin al-Khattab. Wannan kenan. Umar bin al-Khattab shakhsiya ce wacce take ta ba wa musulunci wato gudunmawa sosai wajen ɗaukaka shi, sannan wajen kare manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wajen ci gaban wannan addinin. Wannan shine halkan mu ta farko na Umar bin al-Khattab da muke ɗauke muku da shi. Insha Allahu halkan mu ta gaba za mu ɗauko muku wata kuma shakhsiya daga cikin shakhsiyat na sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan mu gaya muku wata kissa daga cikin kissoshi bi idnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.